ya don a ziyarto don haka kabarin ko ma a tayi ya don a ziyarto ko kabarin annabi bai halitta ka tayi da Sokoto don ka tayi ka ziyarci kabarin annabi a Madina ba ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah ba don ziyarar kabarin shi ba wanda ya tahi da ne ziyarar kabarin annabi ba wahalar banza ta yi Imam Malik ba a taba samun mai girman manzon Allah irin shi ba wanda ba sahabi ba ko sahabbai su daga masa kafa saboda girmama annabi baya tafiya da takalmi a Madina yace garin da annabi yake sa takalmi saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hayya duniya gidan haya yake bai da komi saboda girmama manzon Allah idan zai rubuta hadisi ya haddace hadisin manzon Allah idan ka zo gidansa fatawa kana son ya gaya maka hadisi na manzon Allah yana cikin gida yana da koyon gane yace aje a tambayo malamin nan da yazo ka zo neman addini bayanin addini ne ko hadisin manzon Allah in an ce hadisi ne na manzon Allah dan girmama hadisin kwara ɗaya tak sai ya mata wanka ya sa riga mai kyau ya fesa turare ya zo ya zauna akan kujera dan ya baka hadisi ɗaya yace girmama maganar manzon Allah saboda girmama wannan wani alkali ya taba tambayin shi akan hanya hadisi yace kana alkali ka tambaye ni rashin ladabi ai mishi bulala 20 aka yi mishi bulala 20 ya dawo gida sai ya ce ina wannan nayi ma bulala to bari yin wanka yayi wanka ya zo ya ce zauna ya mishi hadisi 20 ya ce da na sani ne ma bulala 40 aka man don in samu hadisan da yawa shi kuma lokacin da ya muwadda din kaji mutanen kirki ba yanzu kawai da muke buga shirme ba ya gama muwadda din lokacin babu wani littafi na hadisin manzon Allah da aka tara sarkin lokacin sa Haruna Rashid bayan sahabbai kuma ba a samu wani sarki adali irinsa ba da ya ji labari ya ce aje a kira Imam Malik ya yi littafi ya zo ya karanta masa da ya ce aka ce sarki na kiran kai ce aje a ce mishi me yake nema da ni a ka karatun muwadda ne ka yi talibin muwadda ka zo ka karanta mishi ce a bai isa ba ilimi yana sama ba a saman ilimi in yana son ilimi ne hadisin manzon Allah to ne ba zai kai gidan sarki ba ya lallabo ya zo nan gidan in karanta mishi sarkin musulmi da yake mutanen kirki ne ya taso ya zo gidan Imam Malik aka ce ga amirul mu'minin ya jiran kai ce ya jira ya jira yayi wanka ya sa turare ya fito majalisar karantarwa sai samu sarki an sa mashi kujera sai ce wai ka zo karatu ne ko sarauta ya ce na zo karatu ne ya ce al'ilmu ya alu wa la yu'la alaihi ilimi shi ke sama ba kan ilimi sauka ƙasa ya sauka ya tankwashe kafa ya ce to bismillah ya ta karanta mashi hadisi ya ta karanta mashi hadisi Haruna Rashid na kuka yana kuka ya ce to Imam Malik ka bari wannan hadisin naka in sa shi a cikin majalisa a yi ta amfani da shi ya ce karkasa me yasa ya ce na sa ra'ayina a ciki na sa ra'ayi dan in nikan kawo hadisi sai in ce al'amru indana mu kan a garin mu malaman da na gani guda bakwai nan na amince da su ko na ga hadisi ingantacce tsoron Allah su na san ba za su kauce ma hadisin ba saboda haka su ne saboda al'amru indana karkasa shi cikin sahihi mai da ba to ka je inda bayan Allah suka girmama hadisi suka yi hadisin da sauransu amma yanzu tsakaninka da hadisi shekara 1400 kana nan kana gano wai Albani ya inganta shi wani ya inganta shi wani sai yake da sauransu shirme ake yi kawai shirme ake kaga albid'atu dai ga nan kalman bid'a abu ne